Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu, barkanmu, barkanmu da wannan lokaci. Yauwa, gaskiya nayi wannan bidiyo ne saboda na zo muku da wani albishir wanda na san zai kowa zai karu da shi insha Allah. Saboda ya kasance yawanci duk masu kallon bidiyoyi a YouTube, yawanci wasu suna da YouTube channel. Wasu kuma ba su da YouTube channel, wasu kuma suna da buƙatar su ga su ma ya kasance suna so su samu wannan channel din, amma ba san ya za su yi ba. So da yawa kowa kuma na san da cewa kowa ya san dai ita YouTube channel da kuma channel din da ake amfani da su, ni yawanci ana yin su ne domin a samu kuɗi, sannan kuma aka samu kuɗin nan domin a biya buƙatun kayo ka ko ba gaba. So shine ne wannan bidiyon da albishir cewar. To gaskiya ni na kasancewa to mai yawan shi dishi lokacin da na fara YouTube, gaskiya za a kai wajen shekara 8 ko kuma irin 9 din nan. So na sha bincike shige-shige da bincike akan research da shawarwari akan ya YouTube yake, ta ya ake cin muburi da YouTube da shawarwari dai. Gaskiya ba wai fariya ba, amma alhamdulillah na tara ilimi akan menene shi YouTube insha Allah. So shine naga ya kamata a ce ni ma na fara wato gayawa mutane, na fara koyar da mutane ya harkar YouTube take. Sannan kuma ni na kasance mutum ne wanda gaskiya ina yawan son mutane su dinga yi min tambaya wato akan abin da na sani. Kamar yadda na fito na ga muku cewa ni gaskiya na dade akan harkar YouTube. So dan Allah duk wanda yaga yana da wata tambaya kuma wani abu yana damun shi dangane da YouTube, yadda Allah ya rubuta mun a cikin comment ko kuma